Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna yace zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabin Allah qul li azwajika ka faɗa wa matanka wa banatika da ɗiyanka mata wa nisa'il mu'minina da matan muminai mabiyanka yudnina alaihinna min jalabibihinna su sanya hijabi daga sama har ƙasa. Allah ce zalika adna, sanya hijabi daga sama har ƙasa, mace ta sanya waton hijabi daga sama har ƙasa shi yafi kusa-kusa. Zalika adna shi yafi kusa-kusa an yu'rafna in an ga su sama hanya a gane su mutanen kirki ne fala yu'zain ba za a cutar da su ba. Wa kana Allah bai gushe ba gafurar rahima mai gafara kuma mai jin kai. Kun ga Allah ya ba annabi umarni ka faɗa wa matanka da ɗiyanka da matan mabiyanka muminai yudnina alaihinna min jalabibihinna su sanya shamaki, su sanya jilbab, su sanya hijabi. Allah ce daga sama har ƙasa. Allah ce kuma sanya hijabin nan daga sama har ƙasa ga mace zalika adna shi yafi kusa-kusa an yu'rafna in an gansu a gane su mabiyan Allah ne, mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika adna an yu'rafna. Allah ce fala yu'zain. In mace ta sa hijabi irin na shari'a musulunci to Allah ya ce ya ɗaukan miki ya ɗaukan maka ne alƙawalin kariyarki fala yu'zan ba za a cutar da ki ba. Duk wacce ta sa hijabi na shari'a musulunci wallahi Allah ba zai bari a cutar da ita ba. Haka Allah ya ce, haka Allah ya ce. Don haka mace mai sanya hijabi irin na shari'a to ita ce wadda take bin umarnin Allah da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba irin hijabin da aka ce ma haf sunna ba. Ita sunna ba ta da haf sai complete sunna babu haf. In ka ji mutum ya ce sunna haf to lalle shi bai fahimci abin da a sunnar ba. Ita sunna complete aka saukar da ita kuma complete ake son aiki da ita, ba wai kai hab ba kai wani 50 ba 50 a 100 ba 100. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafatan. Allah ce ku shiga musulunci 100% complete ba hab ba. To haka ina jawo hankali ƴan uwa mata ku yi tsoron Allah, ku bi umurnin Allah da manzon Allah. Shi azama shi a hutunku. Hutun bawa ya bi Allah ya bi manzon Allah. Ba ki da hutu nan duniya ko lahira in ba ki bi Allah da manzon Allah ba. Duk yadda ko kika samu daudar duniya, duk yadda kika samu kwanciyar hankali a nan duniya, in ba ki bi Allah ba ki bi manzon Allah ba wallahi kabari yana nan. Wallahi za a nunnuge ki. Lokacin wanda ke baki kariya bai nan iyakai ya kai ki da shi aka kai ki an ka turbuɗe ki cikin ƙasa daga ke sai aikin ki. ‘Yan uwanki, uwayenki ne, ƙannanki ne, mijinki ne, ɗiyanki ne sun kai ki sun dawo. Me kike a ciki ba su da labari wallahi. Duk mai ɗaure miki gindi akan sabon Allah, wallahi ke hannu riga da shi, kowa shi. Ku sanya hijabi wanda Allah ya ce kusa. Wallahi Allah ya yi ku son kanku. Allah ya yi ku son kanku. Shi yasa ya ce ku sa hijabi. Saboda mace ta ya kubarin yan jikinta to ta yi zama wa cikakken mace. Yanzu don Allah alal misali in za a wa mutum allura, don Allah yana ake cewa a wa mutum allura, shin inda yake kulle kullum ko kuma inda yake bude? Inda yake mi kulle, don mi ya fi taushi kuma ya fi kariya da duk wasu hakukuwa, wani hayaki cikin gida ko hayakin rana ko hayakin babura ko hayakin motoci, ko ba haka nan ba? Saboda haka ku sa hijabi wanda Allah ya ce ku sa. Don Allah bari mu wa baban lawali tambayar ga baban lawali zai amsa mana ita. Baban lawali don Allah ya an ka maka alewa guda biyu, guda buɗaɗɗiya guda kuma wadda an rohawa, wacce za ka ɗauka baban lawali? Rofa kun kuma baban lawali ya hasa mace mai hijabi, don haka in babu da
ko ba mu mai hijabi ta yi ko ba haka ba Allah ta'ala shi gafarta muna. Kun san baban Lawali dole ya auren mata mai hijabi saboda in kun je ta da wadace akai Lawali izala Allah ta'ala shi gafarta muna. To don haka mata ku ji tsoron Allah, ku dinga sa hijabai. Don Allah ku dinga sa hijabai irin na shari'a musulunci. Don Allah gilan nan don Allah kokore shi, in ba cikin gida ba cikin gida ki sa gilanki. Amma in kuna da wani buki wanda da ku ɗaya na mata, to za ki je unguwa ki je da hijabinki. Gidan buki inda mata ɗaya na zalla babu illa ki sa gilanki. Wa ku mata ɗaya. Inda sharaɗin wani wanda ba muharramin ki ba zai shigo ba. Amma in zai shigo to akwai illa, ki zama hijabetar ɗinki. Insha Allah wani sati zan kawo sharaɗi 8 ko 9 wanda yadda ya kamata hijabin mace musulma ya kasance. Don akwai wasu hijabai waɗanda hijabai ne ba na ƙware ba, ba su da alaƙa da hijabi da musulunci. Insha Allah wani sati zan kawo sharuɗa nan da addini ya kawo na hijabin mace musulma. Don haka ya ku mata, ba ni na ce ku sa hijabi ba, Allah na Allahnku, Allahn da asama wanda ke da wuta da aljanna shi ya ce ku sa hijabi daga sama kuma har ƙasa, daga sama har ƙasa. Ba ai ɗan guntu ba wani ɗan munafikin hijabi wanda in aka yi dogon iska yana aikwarewa, ba shi ba. Ku sa hijabi da musulunci, wannan shi ya kamata jama'a. Don haka Allah shi ba mu ikon bin umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.